A yau ni Umar Bahaushe zan kawo muku wani abun mamaki. A cikin tsakiyar Turai a ƙasar Finland akwai wani tafki mai ban mamaki mai suna Lake Saima. A cikin wannan tafki akwai wata halitta mai ban sha'awa, Saimarin seal, kifin zakara wanda yake ɗaya daga cikin mafi ƙarancin halittu a duniya. A lokacin sanyi, ruwan tafkin yana daskarewa gaba ɗaya, amma waɗannan kifaye suna amfani da dabara ta musamman don rayuwa. Suna buɗe ramuka a cikin ƙanƙara domin samun damar numfashi. Abin al'ajabi shine wannan nau'in kifaye ba za ka same su a ko'ina ba sai a wannan tafki kawai. Kuma yanzu adadinsu bai wuce kifaye 400 a duniya gaba ɗaya ba. To kun ji, menene ra'ayinku akan wannan tafki? Mu haɗu a sashen tsokaci wato comment section.